duk ka da bai cika waɗannan ɗin guda biyu ba ba addini ba taimako ka bar shi akwai wanda yana da addini za zaku je masallaci tare amma in ka talauce ba ruwansa da kai in ka tashi biki ku rabu sai an gama daga baya zo sahabban annabi uwansu. ba a magana nawa ka tara kawai sai a zo mu haɗu kawai sai a ce to mu kwamitin abokai me za mu yi haka suke sai su dauka lokacin da sayyidina aliyu ya auri na na faɗi ma haka haka yi annabi sassa ya ce ma sai an yi walima ce to ai ba da na kuɗi abokai ne su kaɗa kuɗi ya kai walima she sa wani lokaci za ga mutane wanda suke da fatsana suke da wayo zai iya gwada abokinsa ko wata da yake so ya gani ya gaskiyarta take ko ya gaskiyarsa yake akan abotan. sai kamar babu abin a gaya za a kare idan ba abin idan saboda allah yake son ka zai shiga da zama da kai akwai ko babu